Samu sa'a
Bakin da muka samu kuma yanda Allah ya kawo su lafiya da mu ne Allah dan sun tashi gobawa Allah ne da su ya lafiya sai salamu kawai ne daga Ibrahim salamu ala nabi alamin salamu ala Ibrahim salamu ala Musa Harun salamu ala Ilyas wa salamu ala al-mursalin salamu hiya kamat la fayy ina ila nam Jagora wanda ya so gishi ne yau ga shi ne mun samu kanmu bai daya mun ga jin dadin ne Allah Muhammad Rasulullah shi da jami'i shi da nas wannan shi a dubai ne kuma mun jin dadin tafiya har ai bar mun baya mun ba da nan gore shi shi ke jagoran kanmu to Allah ya kare kiya da shi kare ba su dadi kare su fatani su fatiya Salatu Fati bisa yin dohar kamar ta fasaya. Wani ma ba ba ku dawo ci ba aka saba yin shi ne fati a daya salatu fati goma sha daya don har ki kamar da Allah ka yi shi martaba da karama duniya da lahiya. Ayi ba da yawan shi wasu na muku marhadi da muku ya zuwa da muku ya zuwa da muku ya zuwa na fara ciki da ganin ku da shi mun sai a riga da su mun sulare shi da da cikin ku shi ma da kawo dalili a cikin nashi Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ko yake ni baba ko gona nan gidan Rasulullah ya sabi tanko baba. Na yi maka san Saudiya shekara wani 20 da wani abu. Mutu gida ta hada ni da shugo su. Ko muna Saudiya muke harka tare ta Allah ka wani gida. To muna tabbashi da kalamul faida kuma suna mu'amala cikin Allah dan Allah saboda Allah to har abu zai faru da zai da wafatin kalamu muka waya da shi yace Allah da zai ci wa da ma ya rubuta kalamu ta gobe sati wannan abu zai faru to da Allah ya kawo shi yace to zai zo gidan nan yayi ta'aziyya da ƴan uwa da iyali da duk jama'an faida na Abdullahi bin Fano Shehu Ibrahim Shehu Tijjani abin da ya kawo ka kenan a ta haka za mu ba shi abin magana ga su isar da ta'aliyarsa salamu alaikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أمات وأحيا الذي أوجب علينا الشكر إذا أعطى والصبر إذا ابتلى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره يوم الدار العظيم أما بعد حضرة الخليفة مولانا الشيخ أحمد أبو الفيض حفظه الله
wa adama marqah wa tawalla umurahu bil batil. Amin. Sayyidi Mola Abu Yusuf wa Rasulullah Sayyidi Ashaf Yes Sayyidi Amanullah dukkan sadatu baki daya da ke zaune a wannan farfajiya mabocin albarka wanda aka gina ta da harsashin imani da tsoron Allah ina gaida kowa tunan kanu maulana khalifa har zuwa kan wanda ake gani kamar shine dan karimi wanda ba kowa ba ina gaida kowa bi ismihi wa wasmihi wa ainihi ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala zadakum Allahu maghfiratan wa faydatan wa rahma amin wa tawfiqan wa sitran wa riaya inna nu'azzikum لا إنا على سكة من الحياة ولكن سنة الدين القلب تهزل والعين تدمع ولا نقول إلا ما يرضى ربنا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا منكم تعزير شيهان نمو لإيا يمو لإيا نمو لإيا نمو زاقا حضر مولانا الخليفة وتعالى نيجيريا الدكا سنا منكم تعزير دقيسوا دبنجلنا ومن zan shau kalam Najeriya to kamar ya je ya kai sunan duk mutumin da yake cikin kasar Ghana albarkar Maulana Ashraf Abdullah mai kano radiyallahu ta'ala anhu arba wa annabi ali akwai zo da shau kalam ne wani maulidi bayan an kare ya tafi wani baban mu yake cewa Aisha Abdullah mai kano ya zo Kaduna ne yake daukan shi abota ya kawo jari hai da kissoshi abubuwan da suka faru na daga karamomi ya ce domin dan ɗansa ya zo da nagarta irin wannan babu mamaki so da haka in ba dan halin da ake ciki nan batun corona nan da wallahi mutanen da za su shigo ƙasar nan Allah ya yawa da su domin ta'ziyar wannan bawan Allah salihi managarci dan manyan mutane da yawa Allah ya kawo mutum baiwa amma shi ba kowa bane a gidansu misali zaka iske mutum baban shi manomi ne ko makiyayi ko jahili amma shi ya zama babba amma shi kalam ya fito daga babban gida ya fito daga tsatsan kudubi babba wanda ko da ba ya masa addu'a ba ko ba ya sata azi ba zo aika aziya sa ba baya bukatar wannan domin sun ce idan kudubi ya zama kudubi to ba maganar ƴaƴansa ake ba ba maganar almajiransa ake ba duk wanda ya taba yin ido biyu da shi in dai bai ci shi ba to ranar alkiyama zai cece shi to balle wanda yake ɗansa kuma ɗan nashi yana kan alkawarinsa ya rike addini shi ma shin da ya rike addini ya rike dariƙa shin kalam ya rike dariƙa ya rike faida shi ma kuma ya rike faida domin tun da muka haɗu da shi wani abu na duniya bai taba hada mu mu da shi kalam ba mu taba yin hirin duniya ne ci biyar ne da shi a to ba mu taba yi ba mu ne mun haɗu da shi to maganar manzo Allah ne shi Tijani shi Ibrahim shi Waliyyah sai kuma in za a yi bari to a yi zikiri yana so a yi zikiri ko a karanta biyuwa ne saboda haka duk hanyoyin da bawa zai bi ya samu aminci wallahi wannan dan uwa na mu shugaban mu sai dai a yi kalmar faida
ya samu wannan ba kullum ba labari ba abin da yasa ina dauko muku maganar mutanen Najeriya ne domin in ga muku irin ciwon da muka ji a cikin zuciyarmu duk da dai rasulun kalamu zahirin ja alminatu ne amma ba dinin ja alminhatu zahirin mutuwa nuna ce bala'i ne masifa jarabawa amma ba dinin ta alkhairi ne rahma ce baiwa ne domin shekaran ya tafi irin tafiyar da annabawa da waliyai da sahabbai da salihan bayi suke yi wannan mushin rahman radiyallahu anhu ya faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi lafiyar imani amata masmuman sai na Abubakar Siddiq ya nemi lafiyar imani amata mandugan sai na Umar ya nemi lafiyar imani amata masbuhan sai na Usman amata maqulan sai na Usman shi ma da yake lafiyar imani amata masbuhan haka da sai na Ali amata maqulan so da kuma annan lafiya in ji ba wai jikin ka ya zauna lafiya ko aljihun ka ya cika da kudi a imanin ka kalli rawa to muna kyauta ga to a sai biya ni kalamin faida wallahi ya samu wannan kuma alama shidar mutane wato Allah yana amfani da ita shi yasa shi hannun suke cewa ku dinga fadin alkhairi ko akan makiyinku domin ya samu rahmar Allah ballantana kuma wanda yake yayi aiki mai kyau ya fito daga gida irin wannan kuma ba tijani dan faida saboda haka muna muku taziya da taziyar shi hannanmu da tafiyayenmu baki ɗaya mun ɗauko mun kawo muku kuma muna ƙara yi muku bishara akan abin da kuka sani wallahi rasul shi kalamu zahirin ta jarabawa ne amma batinin ta rahma ce alkhairi domin da na shigo kasan nan na ga abubuwa da yawa wanda na daɗe ina roƙon Allah Allah ya yi su jiya ina wurin addu'a can Accra sai ga waɗansu mutane wakilai a ce daga wurin Khalifa suka zo daga nan fare sun zo an yi addu'a da su kuma bayan na zo sai ke ga mun cewa ai akwai wakilai da suka zo daga can Accra da kuma wakilai da suka zo daga Kumashi nace to muna roƙon Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan al'amari ya zama shi ne sanadin yanke wa dukkan wani fitina da dukkan wani sharri albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam albarka shi tijani albarka shi Ibrahim albarka shi Abdullah bin Kano radiyallahu ta'ala an kuma khalifa muna roƙo Allah ya kara maka lafiya amin Allah ya ja mana kwananka amin Allah ya kiyaye ka ya kiyaye jama'anka albarka Allah shi sallama sauran mace makanka baki ɗaya Allah ya ci da kiyaye shi kuma shi kalamu Allah ya raya gidan shi Allah ya raya ɗayan sa niyoyi shi na alkhairi kar Allah ya bari wannan niyoyi su lakanta albarka Allah shi sallama Allah ya yafe kurakuran sa amin Allah ya kara masa tarbiyya a cikin barkatai sa سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mutum gudana wa dukkan duniya duka baki daya to haka nan ba shi kace ba ganin ka ya dauke mu da dukkan Najeriya baki daya tun daga cikin Kaduna abin da ya farnawa tudu wada ga suga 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 suga
har Kaduna Zaria da kai Kano Sokoto har Bauchi dukkan Najeriya ne baki daya dukkan inda Shehu Kalamu ke takawa da kafa yana kaiwa da waɗanda ke zuwa ma su haɗu da su wajen Mauludu a wajen kani a Gwamnawa ne a Gina ne da ziyara da yake zuwa a Zaria ne dukkan kofa da yake zuwa da inda bai ce ba da waɗanda ke zuwa su haɗu da shi mun san ya tafi duniya duka kowa ya ji kai kuma ka maye madadin Najeriya gaba daya ka zo muna godewa Allah da Allah ya kawo mana kai lafiya Allah saka da alheri Allah kawo dankun zumunta Allah kawo kauna da yadda da soyayya in ka tashi komawa da kai da tawakkal ka dukka baki daya Allah kai ku gida lafiya muna muku lale marhaba da zuwa muna ce muku sannun ku da aikin dala sannun ku da yiwa kai sannun ku da yiwa kai sannun ku da yiwa kai kamar yanda kace abin da ya tafi shehu karam ya komi zuciya ku haka kowa duniya yake fadi kullum abin da halifa ke fadi kenan in mutum ya kira shi sai ce Allah kawo mana imani kawai ba abin da zamu ce sai Allah kawo mana imani sai shehu rasulullah yana faitawa sai ce mu godewa Allah wani haka ya samu nashi ba gabawan mu balle adana wani haka ya samu nashi an gabawan ba iya a doko shi a kawo shi da adana wani to mu na mu ya same mu an gani mun maye madadin ku mun dauko shi mun adana shi to sai mu ce alhamdulillah to shi muna godewa Allah in kun tashi zuwa gida kuma Allah ya kawo ku gida salaman salaman sai albarka shi ku kuwa ni ya kuma magana da ke mun gode yau har yanzu halifa da yan waka ji abin da shehu Amalu ya faɗi magudiya da kuma ganin ku ya bar hankalin ya ƙara kwantawa balle iya ne zai yi yankin magana ta zuba mana game da kalan mu a can Kano a Najeriya ba baki daya mun ji daɗi yanzu ba ma hankalin mu na nashe gani kamar kun sa hammaye ko ƙara muku buga kan kansa gida ji mu nasu Allah ya saka muku da alheri Allah ya kiyaye ku da lafiya mun gode kwarai mun gode Halifa ya ce a gashe ku a gashe ku ko zo da su shi ne ce a ba ku ruwa ku sha ku sha ruwa kan kwanciyar hankali ku so a zo a tuni shi ku zo ku gani mun gode mun gode Allah ya sa mu imamu waye lafiya ku kawo salaman salaman Allahumma asir aiki mutum ya kuma mu kula ko ajira min hisi dunya ko azabul akhirah kan ka fadi ne sai da ka baye mu kan kalam to haka ma mu ma nan mutan gani kowa ya sai da kai ka fadi ne sai dai ma wanda ya kauka boye ba fadi ba Allah ya san ku to yanzu kun je ki kun san alifatul akbar ka ki usmani shi shi kuma wadiya Shehu Nasrullah ta san shi ka to sunan shi. Shehu na Muradina shi kuma Shehu Yas ka to sunan shi. To akwai muna da sarkin faila da babu ya ashe mai. Shi ma da mu ba ku gane shi da ruwa ne wata rana ya gudu na Najeriya. Ki ce ba ku san ba ku gane shi ba. Ba shi ne sarkin faila ba shi ne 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 ba kashi bisa da mutaci da ilaha illa Allah to daga zuwa to idan babu na dole kan ku ji ashe zo zai ba kan ku ji ya lokacin da kawai in dai shi hannun mu gana zo kan ku ji ba shi ma zai zo kan ku ji yanzu da kai kawai shi kun babu kawai shi ga kuma Imam Hassan wannan shi ya shi ma kun san shi sannan a ya jama ya shi wa mali zai wanda yake ambassador baba ambassador gidan baba kenan duk duniya ba ki da ba ambassador ce ambassador da yi ya ambassador gidan baba kenan ko ne za ka gullo ana shi amma ina ya gura maka ina ka fito ka fadi ya ba ka ilimi da ni kamar da babu ka sani ba to Allah ya ja magana su duka ya sa a wani lafiya sannan wanda ke sai ah sarki muta mara zolan mai
kima sarki ne ta wato kanin halifa ɗaya kenan alhaji ruwa ne ya tafiya ko shin jari akwai al'amma aminu da kano akwai su fi su haihu zuwa yau sun tafiya ba su ne amma wani kuka samu ga alhamdulillah ya mai daji ya mai daji allah ya kara don kwanzumanci a shi wa mahimman ya fari gidan ba a da basa shi bai nima ɗan gidan kawai ka san allah kan haɗa wani da wani amma shi a ban shi ne farko aboki na watsar da ni ya yi zai shan kanan ya kama ƙwarai kuwa ina zo ka dole ba a zama masu wani shi kana zuwa karatu ne na shekaru duk za ka ga shi a ban a wani gidan shi salahu biyu kuma abin da sa na karɓi magana akwai mutum da ya kamata mai addu'a shi ne sababin zuwa na a san gane baki ɗaya sababin zuwa na fara yana shi shi ne sai bi mahmudu sai bi mahmudu kwarga sai bi mahmudu shi ne farkon wanda ya fara banda iyayenmu misali sa'o'inmu sai bi mahmudu shi ne ya fara nuna wa mutanen najeriya darajar shugaba ne kawai saboda duk inda mahmudu ya sa ƙafa sai ka ga albarka ne wallahi duk abin da aka ce addini ko dariƙa ko faida to mahmud shi za ka gani gaba ba yi da wasa kuma na zo har na zo kwarga na zo tun mahaifinsa na ga irin tarbiyyarsu na ga irin rayuwarsu sai na gane cewa to tarbiyyar da shabla da kano ba babansu shi ne babansu ya ba su shi ne ya tafi najeriya duk inda ka ga wani group na diwani ka ga mahmud shi ne shugaban wurin so mutane yawa wanda suke min ta'aziyya duka suna cewa lallai in na zo bayan na yi khalifa ta'aziyya lallai shi ma ya mishi ta'aziyya allah ya kara mishi albarka mahaifinsa alhaji ibrahim sisara allah ya ji kanshi allah ya kara masa rahama assalamu alaikum mun gode kwarai da wannan bayanin da ka fara mana ka fara mana himma ne cikin al'amarin shehu abdullahi na kano sai ibrahim ya shi mana amal tijari muhammadu rasulullah mun gode kwarai da kai su don logan shehu kano Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasu babban malamin ne su masu zai zo mana duk su da kuma yin zai tabbatar masu kama duka kayan najeriya inda an kai ka biya abin da ya gargo su kano da sauran jihohi ba zai yi makare su ba da duka na tabbatar tunanin gani kuma a ce sa ne a yau zamani ya riga ya gode wanda yake abu ko ba ka ne kuma yin da su ne ka kai maka abu da ke sa muna godiya Allah ya sa ka da dan ko daga can ka kira ka ce ka yi ta'aziyya wallahi sallahi na gode kuma ina wanda ka wala kuma duka ka yi ko sai
musamman wanda cewa tsakanin gidan da kai akwai alƙawari kafin kino sa'annan kuma gurguro kuma yanda kuma sai kalan ku shiga Najeriya kace ba abin da ya sada ku shi saboda Allah kuma ku ji kiyama to haka mu ma wasu motsin da muke ji ka a cikin nan kasa gurgurun wayewa kuma muke wayewa al'umma na fannin sanin Allah na fannin sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam don duk wanda yake kiran da jiwani ya zama shi aikin shi ba wani abin da yake sanar da al'umma shi sanin shi ko kace da Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma da baki kuma duk ma yana da fari kuma haka ne gari yake sanin manzon Allah da babu shi ne tafi ha da madiya kuma haka ba to sai sa duk wani addini da yake ciki in dai na islama ne ba san manzon Allah ba to kana fara kuma haka nan ba to shi yasa takeici tafiyar da addini da yake da shari'a manzon Allah da ke tsawa cikin dukkan mutane tare da littafi na shehu Ibrahim wanda aka sani na diwani sa'annan kuma banda wannan littafi duk wani da take kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda kuma ba yana tare da kai kuma ba wanda kuma ba yake yana kan kaban da yake shi shehu Ibrahim shine shehu mutum da kuka san da ke sa muka zikarkin amfani da wannan to wadannan abubuwa duka da kake yi ne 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 ba abin da zamu ce da kashi da Allah ya saka maka amin sannan kuma kuma za mu fara kai ne irin ku to muna so a da ba ku yawa da lafiya Allah ba ku yawa da lafiya ko Allah ya sa shi sai ni kalamu abokin ka dan uwan ka shi rasuwan shi ana ganin kamar ya kusan ku kamar da kafin ba ce rai ne ne da mun aka yi ne da cewa ko ba ta to Allah ya sa shi ya mai ne da gani sauran mu duka kuma irin ku haka ba ku to gore ni sore tare kuma da kiyaye kuma da wadata kamar yadda kuma muna addu'a kuma hadisatul akbar addu'a to Allah ya sa wannan addu'a kuma ya kasance kuma tare da kai wannan addu'a ba ki da sannan kuma gidan ku kuma na kiyaye kamar da wani kamar kicin ji sabu da bai kuma hasali da yayi ya same ka kuma da ko kombi kai kiyaye amma ni da kuma wannan addu'a mun da na mun da wannan abubuwa kuma duka ina fassara kuma da wannan da lafiya duk abinda zai baka idan ba rai ne ka ba mutum ya tara shi ko Allah ya tara mana wannan dukkan duka mun san kuma Allah ya kuma na fara abubuwa kuma Allah tare mana cikin wannan amana da sai mana kudi ya fara mana fata ne kuma duk abin da Allah zai ba mu na madan Allah tabaraka Allah mu tafiya da shi cikin hanya ta azumi musulunci tare alifatul akbar wani dan kuma Allah ka danna zai fadi su yi addu'a muje ziyarar shi mu kalmu saboda mun ce ku koma kuma ga shi da usman take to shi alifatul akbar to shi ke wani alifa wani cika to yayyan mu kada da sikire yan uwan shi maulana khalifa kuma abokan zamansa a can Madina dukkan su ba wanda bai kira ni ya ce don Allah in ka zo kai wa khalifa ta'aziyya wannan dan uwan namu ba inda Usmanu Umar Usmanu Ahmad Usmanu Awwal da sauran duk wadanda dai khalifa ya san su duka sun ce ga shi khalifa ka ji mun gode sun ya sun da Amin.
illallah la ilaha illallah la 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 ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Tamam.
Shige ga. Tamam. Kaç emeği?